Barkanmu da warhaka. Gwamnatin tarayya ta ce za ta wajabta wa kowane ɗan Najeriya sai ya yi allurar rigakafi. To za ka saurari wannan cikakken labarai ne daga wannan channel ɗin tamu mai albarka. Idan baka subscribing batun a baya ka danna mana subscribe, ka danna kuma ƙararrawar sanarwa. Gwamnatin tarayya na kan bakanta na wajabta wa 'yan Najeriya yin allurar rigakafin corona. Gwamnatin ta ce yanzu dai za ta fara da ma'aikatan gwamnati. Bisa tsari za a tsira wa mutum allurar sau biyu da tazarar aƙalla kwana 21 tsakanin yin ta farko kenan zuwa ta biyu, wato sati 3 kenan. Din idan aka yi maka yanzu za a kai aƙalla sati 3 sannan a ƙare maka. Za mu fara tilasta wa ma'aikatan gwamnati yin allurar rigakafin corona, in ji sakataren gwamnati. Shin kuna ganin ya dace a wajabta wa mutane yin allurar rigakafin corona bayan ga cututtuka na mutane suna kuka da su sun dame su amma an zuba musu ido? Wasu suna bayyana ra'ayinsu da cewar akwai wata manufa a ƙulle. To kuma dai menene, mu dai Allah ya ba mu zama lafiya kuma Allah ya ba mu lafiya. Sannan kar ku manta a ƙarshe ku danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa domin muna ɗora bidiyon mu ku samu damar samun bidiyon mu. Mun gode.